dukkan yabo ya tabbata ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, muna yabonsa, muna neman taimakonsa, muna neman gafaransa, muna neman tsarin Allah ta'ala daga dukkan sharrukan kawunanmu da munanan ayyukanmu. Duk wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi, babu mai batar da shi, duk wanda Allah ta'ala ya batar da shi, babu mai shiryar da shi. Ina shaidawa ba abun bautawa da gaskiya sai Allah, shi kaɗai ne ba shi da abokin tarayya. Ina shaidawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, manzonsa ne. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoronsa, kada ku mutu face kuna musulmai. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah da ya halicce ku daga rai guda ɗaya, shine annabi Adam, sannan ya halicci matarsa Hawwa'u daga gare shi, sannan ya haɗa maza da mata daga ainihin Hawwa'u da annabi Adam. Ku ji tsoron Allah wanda kuke magiya da shi, ku ji tsoron zumunci kar ku yanke. Ubangiji ta'ala yana kula da ku a dukkan abin da kuke yi. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku faɗi magana wanda take ta daidai. Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai gyara muku ayyukanku, ya gafarta muku zunubanku. Duk wanda ya bi Allah, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, haƙiƙa ya rabbanta rabo mai girma. Bayan haka ya ku bayin Allah, haƙiƙa abubuwa na ban mamaki suna faruwa a cikin wannan zamani. Caccanjawan halaye wanda akwai wa'azi a cikinsu, bibiyan abubuwa na baƙin ciki da ɓacin rai da damuwoyi da abubuwa na masifu waɗanda suke faruwa a cikin al'umma, na damuwa da ɓacin rai waɗanda suka lullube zukata, da baƙin ciki da ɓacin rai, da rauni, da walaƙanci, tsoro da fargaba ya game al'umma gaba ɗaya. Amma da yawa sun manta da Ubangijinsu, sai Allah ta'ala sai ya share su, ya ƙyale su. Suna neman taimako a wajen wani ya yaye musu wannan bala'in, ba Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba. Ba su koma zuwa ga Allah ba, tare da cewa Ubangiji ta'ala yana cewa kada ku kasance cikin waɗanda suka manta Allah ta'ala. Ubangiji ta'ala ya mance da su, sun mance da Allah, sai Allah ya mance da su a cikin azabarsa. Dukkan wanda masifa ta sauka masa bai koma zuwa ga Allah ta'ala ba, Ubangiji ta'ala sai ya share shi. Hakika Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa bayinsa, ya ku mutane, ku fa mabukata ne zuwa ga Allah. Allah shine mawadaci wanda baya bukatan komi a wajen kowa, kuma shine wanda yake wato ainihin abun yabo. Dukkaninmu mabukata ne zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin dukkan al'amuranmu, bal dukkan babban abu da ƙaramin abu muna bukatuwa zuwa ga Allah ta'ala. Muna neman agajin Ubangiji ta'ala a lafiyanmu kafin mu kamu da rashin lafiya. Mu mabukata ne zuwa ga Allah a lokacin da muke da wadata kafin talauci ya riske mu. Mu mabukata ne zuwa ga Allah ta'ala a lokacin da muke cikin talauci kafin mu samu wadata. Muna bukatuwa zuwa ga Allah ta'ala a lokacin da muke zaman lafiya kafin tsoro ya zo ya shige mu da rashin kwanciyar hankali da rashin zaman lafiya. Mu mabukata ne zuwa ga Allah ta'ala a nan rayuwarmu ta duniya kafin mutuwar mu koma zuwa ga Allah. Babu wani abu a haƙiƙa da muke da shi in ba Ubangiji subhanahu wata'ala ba. Shine zai yaye mana dukkan masifun da muke cikinsu da dukkan bala'i da fitintinu. Babu wani wanda ya isa yaye maka in ba Ubangiji subhanahu wata'ala ba. Saboda haka ya ku bayin Allah, ku koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Hakika Allah ta'ala mawadaci ya neme mu koma zuwa gare shi, yace fafirru ila Allah, ku koma zuwa ga Allah. Duk abin da ya same ka, ka koma zuwa ga Allah. Koma zuwa ga Allah ta'ala da fakewa zuwa gare shi a cikin kowane hali, a kowane bakin ciki da bacin rai da damuwa, wallahi shine tafarki kwaya ɗaya da zai kubutar da mu daga cikin bala'i da masifa da fitintinu da wato bala'i da kuma zudda jini da sace dukiyoyi da sace mutane da muke ciki. Babu abin da zai kubutar da mu sai komawa zuwa ga Allah, don Allah ta'ala shine mai yaye masifa. Komawa zuwa ga Allah ta'ala shine tafarki kwaya ɗaya wanda zai kubutar da mu daga raunin da muke ciki, wanda ya sa abokanen gabanmu suka zama sun fi ƙarfinmu, suna yi mana yadda suke so. Shine hanya wanda zai sa mu kubuta daga raunin da muke ciki da kaskanci da walakanci da muke ciki. Koma zuwa ga Allah ta'ala shi zai magance mana dukkan waɗannan fitintinu. Ya kai wanda ya fada cikin masifu da bala'i, ka gudu ka koma zuwa ga Allah ta'ala. Allah ta'ala shine mai yaye masifa kuma zai yaye maka. Ya wanda yake cikin bala'i da fitintinu da ainihin jarrabawa da masifu,
ka koma zuwa ga Allah. Fituntunu ne suke bibiyan juna, masifu ne daga wannan sai wannan, wannan akan wannan, babu wani abun da wato zai kubutar da kai daga shi sai komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wani yana cewa lallai masifu sun lullube ni har ko ina a jikina babu inda da a samu face akwai kifiya wato ainihin ta masifa wanda ta zo ta harbe ni, amma ni kam ina komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Yanzu ba na kulawa ma saboda yawan masifun, ban ma damu da masifan ba. Ka koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, ya kai mai kuka, ya kai mai zuciya wanda take cikin bakin ciki, to ai koma zuwa ga Allah ta'ala shine magani. Ina imaninmu da Allah subhanahu wataala wanda shine alfa'alu lima yurid, mai aikata dukkan abun da ya ga dama. Ta ya za ka bashi kana kokawa kana neman agajin wani amma ka manta da ubangijinka? Ta yaya ba za ka koma zuwa gare shi ka gyara halayenka domin ya ji tausayinka ba? Ubangiji ta'ala shine mai cewa abu idan yana so ya kasance sai ce kun, abun kasance kawai sai kaga ya kasance. Wannan zaman lafiyan da muke nema, wallahi idan Allah ta'ala ya ga dama a cikin sakon ɗaya sai a ɗauke dukkan wasu fitintinu mu koma cikin zaman lafiya kai da muke a can baya. Hakika kowane abu mallakinsa yana hannun Ubangiji ne subhanahu wataala. Babu abun da wato zai gajiyar da Ubangiji ta'ala ko a sama ko a ƙasa. Babu abin da zai gagari Allah, mu koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wani bawan Allah ya tambayi wani mutum, yace ya kake yi da shaidan? Yace wallahi in yazo sai in ture shi a zuciyana, idan ya saka min kaza sai in ture shi, in ya saka min abu kaza sai yace in ya dawo ya zaka yace sai in sake turewa. Yace to har zuwa yaushe? Yace yanzu idan ka zo wucewa a gidan mutane, ƙofar gidan mutane, sai karen su ya taso yana ta haushi ya biyo ka, ya zaka yi? Yace sai in kore shi, idan ya dawo maka fa in sake koransa, in ya dawo fa in sake koransa. Yace har yaushe? Da ka yi wa masu karen magana kace duk Allah su yi wa karen nan magana, da sun daka masa tsawa karen sai ya dawo ya kwanta, sai ka kama hanyar ka tafi a cikin aminci. To haka Ubangiji subhanahu wataala yake, in ka koma zuwa gare shi to zai kare ka daga sharrin shaidan, ya kare ka daga dukkan masifu. Amma in ka koma wajen dan adam kake cewa wai shine zai yaye maka wannan abun, wallahi shi ma bai zai iya ba, abun ya fi karfin sa, sai da taimakon Allah subhanahu wataala. Ina tawakkalin mu ga Allah wanda yake cewa wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isan masa a cikin dukkan abun da yake damunsa ko bukatarsa. Ina tawakkalin mu ga Ubangiji ta'ala wanda yake cewa wa ala Allah falyatawakkalul mutawakkilun. Duk masu dogaro su dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ina wannan tawakkalin muka kyale shi muke dogara zuwa ga wasu abubuwa daban? Ina yaqinin mu da Allah subhanahu wa ta'ala wanda ma sha'a kana wa ma lam yasha lam yakun. Duk abun da ya ga dama ne yake kasancewa, abun da bai ga dama ba kuma ba zai kasance ba. Saboda haka al'amari na Ubangiji ne subhanahu wataala, wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Duk yanda ka ga daman kai abu, idan Ubangiji ta'ala bai ga daman yiwuwan abun ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka dogaro na farko ga Allah ne subhanahu wataala. Allah ji kan malamin da yake cewa idan masifa ta zo ta sauka maka, to ka yi haƙuri irin haƙuri na mutum wanda yake mai karamci, wanda wato haƙuri wanda ya san Ubangiji subhanahu wataala shine yake ɗora masifa, shi yake jawo bala'i, shi yake kawo bala'in kuma shi yake ɗauke shi. Amma idan ka je kana kai kukanka zuwa ga ɗan adam kana cewa ya taimake ka, to kana kai kuka ne zuwa ga mai tausayi, kana kai kukan wato mai tausayi ne zuwa ga wanda baya tausayi. Allah ta'ala shi ya ɗora maka abun, sai kuma ka je kana kai ƙaransa zuwa ga wani cewa ya jarrabe ka da kaza, ya jarrabe ka da kaza. Ubangiji ta'ala mai tausayi ne, duk abun da akwai hikima a cikinsa, kar ka je ka kai ƙaransa zuwa ga wani mutum daban. Ka dogara ga Allah, Allah ta'ala shine mai yaye maka. Ya ku bayin Allah, ku gaya wa dukkan marar lafiya, da dukkan wanda yake cikin hali na bakin ciki, da dukkan wanda aka zalunta, da dukkan wanda yake cikin hali na tsanani, da wanda yake hali na talauci mai tsanani, ga dukkan wanda aka haramta wata ni'ima ta duniya, da dukkan mai buƙatuwa zuwa ga Allah ta'ala, da dukkan kuma ga dukkan wanda duniyan ma ta masa kunci duk da faɗin da take da shi, ka gaya masa ya mai da lamarinsa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya je ya kai kukansa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, don Ubangiji ta'ala ce, ku roƙe ni zan amsa muku, waɗanda suke girman kai ba sa roƙona za su shiga wutar jahannama suna makaskanta. Addu'a ibada ce, duk wanda bai koma zuwa ga Allah ta'ala ba, ko baya addu'a, to wannan mutum mai girman kai ne, ya bar ibada. Ubangiji ta'ala ce zai shigar da su wutar jahannama suna makaskanta. So da haka Allah ne ya ce ka roƙe shi, kuma ya ce zai amsa maka.
ka kai kukan al'amarinka zuwa ga ubangiji ta'ala da yace idan bayina sun tambaye ka ya rasulullah sallallahu alaihi wa sallam dangane da al'amarina ka ce musu a kusa nake ina amsa addu'an mai addu'a idan ya roƙe ni saboda haka abin da nake bukata shine su amsa mini su yi imani da ni domin su kasance shiryayyu. A sai idan kana son a amsa addu'ar taka sai ka kasance ka amsa wa Allah subhanahu wataala cikin abin da yake kiranka na yi masa da'a da barin saba masa, kuma ka yi imani da shi sannan ka kasance shiryayye bawan Allah. Idan baka zama mai shirya ba to ta ya ubangiji ta'ala zai kula da kai? Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yace la ta'murunna bil ma'rufi wa la tanhawunna 'anil munkar aw la yab'athanna Allahu 'alaykum iqaban thumma tad'unahu fala yastajibu lakum. Ku yi umarni da kyakkyawan aiki, ku hana munanan ayyuka, wato ya zama akwai kyakkyawan aiki a cikin ku, akwai nisantan munanan ayyuka. Idan ko kun ki ubangiji ta'ala zai aiko muku da bala'i da uquba, sannan ku dinga addu'a kuma Allah ta'ala ba zai amsa muku ba. Kenan sai mun gyara halayenmu gaba ɗayanmu mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai ubangiji ta'ala ya amsa mana addu'o'inmu ya yaye mana bala'in da muke ciki. Ka ƙarfafa alaƙanka ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake cewa qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Ba don addu'an da kuke ba Allah ta'ala ba zai kula da ku ba, da zai yi watsi da ku, kun ƙaryata Allah, sannan da sannu za ku haɗu da azaba mai lizimtanku. So da haka kenan mu koma zuwa ga Allah ta'ala da addu'o'i domin ubangiji ta'ala ya kula da mu, ya jibinci al'amuranmu ya yaye mana bala'in da muke ciki. Ka ƙarfafa alaƙanka da ubangiji ta'ala, wanda yake cewa fa'akaznahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un. Waɗanda suka kangarewa Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce muka kama su da tsanani da cututtuka, bala'i da masihu, domin su kankan da kansu su koma zuwa ga Allah ta'ala. Allah ta'ala ya jarrabe mu da masifa, da ‘yan fashi da makami, da ‘yan kidnapping, da ‘yan ta'adda, waɗanda suke sace dukiyoyin jama'a, suke salwantar da rayuka, suke kashe al'umma, amma ba mu ji ana kuka a masallatai ba, ba mu ji ana komawa zuwa ga Allah ta ba mu ji ana marere cewa kowa yana duba menene matsalansa don ya gyara ba. A'a, kowa kawai yana duba gazawan wasu ne, amma baya duba matsalan kansa, baya komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala, baya kankan da kan da ubangiji ta'ala jarrabe shi domin ya yi shi. Hakika ka fiskanci ubangiji ka subhanahu wataala, ka dinga cewa ya wanda fakewa take komawa zuwa gare shi idan al'amura suka cakuɗe, ya wanda ake koma zuwa gare shi idan dukkan dabaru suka ƙare. Yanzu dabarunmu ba su ƙare ba ne, sun ƙare, abin da ya rage shi ne mu koma zuwa ga Allah ta'ala. Ya wanda ake kiransa a cikin dukkan bala'i da ya faru, ya ubangiji abun bauta, ya wanda shine burinmu, shine ainihin tattalinmu, ya wanda shine mai taimakonmu idan dukkan hanyoyi suka toshe, ya wanda yake shine dalili na wato ainihin lalacewan duk wani tafarki na barna, idan aka buɗe ta ubangiji ta'ala zai iya toshe ta ya lalata ta. So da haka idan muka nufe ka ya ubangiji, dukkan manufarmu zuwa gare ka da bururukanmu, kowane wanda yake cikin halin baƙin ciki yana kaskantar da kansa zuwa gare ka, mu kaskantar da kanmu zuwa ga Allah ta'ala, mu nuna al'amura gaba ɗaya nasa ne, mu gyara halayen mu masa da'a, mu koma zuwa gare shi domin ya yaye mana wato ainihin bala'in da muke ciki. Ubangiji ta'ala yana cewa falawla izda'ahum ba'suna tadarra'u, ina ma da lokacin da bala'in mu ya zo musu sun kankan da kansu, da sai ya yaye musu masifan. Ina kankan da kai in banda zagin mutane da ɗauka alhakin wanda bai da alhaki. Walakin qasad qulubuhum, sai dai zukatansu ta ƙeƙashe ne, babu wanda ya gyara halayensa. Wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun, shaytan ya kawata musu abin da suke aikatawa na munanan ayyuka. Wani munanan ayyuka aka daina? Zinace ne aka daina, ko sata, ko cin mutuncin jama'a, ko luwaɗi, ko algush, ko cin riba, ko sauran abubuwa na sabon Allah da shaye-shaye da shan giya, babu abin da aka daina. Allah ta'ala ya jarabe mu don a daina wa'innan abubuwan. Idan ko an daina, ubangiji ta'ala zai jibinci al'amuranmu, zai yaye mana dukkan bala'in da muke ciki. To amma shedan ya sa zukatan mutane sun ƙeƙashe, sun bushe, babu rahama a cikinsu. Kowa shedan ya ƙawata masa munanan ayyukan da yake yi,
ga bala'i nan Allah ya jarrabe mu, amma ba a koma zuwa ga Allah, kowa baya koma zuwa ga kansa don ya gyara kansa. Ubangiji ta'ala yana nufin cewa mu koma zuwa ga Allah ta'ala lokacin da bala'i ya sauka mana, lokacin da tsanani da masifu da jarrabawa ya sauka wa al'umma. Wajibi ne mutane su kankan da kansu zuwa ga Allah ta'ala, su mai da al'amarinsu zuwa ga Allah, Allah ya yi musu, su tuba zuwa ga Allah, su koma zuwa ga kawunansu, su canja munanan manufofinsu da ayyukansu zuwa ga kyakkyawar manufa da kyakkyawan aiki da kyakkyawan fiskantan Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Idan ba mu canja halayenmu ba, Allah ta'ala bai zai canja mana ba. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wannan canjin da muka samu daga zaman lafiya muka koma babu zaman lafiya, ai mun canja halayenmu ne, ai mun saba Ubangiji ta'ala ne, ai ba mu mai da al'amarinmu zuwa ga Allah ba, ai muna bin abubuwan da Allah ta'ala baya so ne, abun da Allah yake fushi da shi muke yi. Shi yasa Ubangiji ta'ala shi ma sai canja mana, sai kawo mana tashin hankali maimakon amincin da muke cikinsa. Hakika halin da muke ciki a wannan ƙasa na tashin hankali da baƙin ciki da ɓacin rai da zudda jina ne, abu ne wanda yana taɓa addini kuma yana taɓa rayuwa ta duniya. Dukkanin wannan haɗari ne a cikin al'umma. Fitintinu idan suka sauka suna lalata addini, suna lalata rayuwa gaba ɗaya. Saboda haka menene ya kamata? Shine mu koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Ubangiji ta'ala yana cewa fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin. Ku yi gudu, ku koma zuwa ga Allah ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni mai gargadi ne, mai bayyanar da gargadi zuwa gare ku. Ta ya za mu koma ga Allah ta'ala? Na farko mu tuba zuwa gare shi. Muna da laifuffuka, muna da zunubai da suka jawo mana wannan bala'in, to sai mu tuba. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk abin da ya same ku na masifa ko bala'i, wallahi ku kuka jawo kanku, zunubanku ne, a hakan ma Allah yana yafe mai yawa. Saboda haka dole ne mu koma zuwa ga Allah ta'ala. Idan ukuba ta sauka da sababin zunuban al'umma, ba abin da ke ɗauke ta sai tuba zuwa ga Allah. Sannan mu mai da lamura, mu koma zuwa ga ibada. Bayan mun tuba daga laifuffukanmu mun daina, sannan mu koma zuwa ga bautan Allah subhanahu wata'ala. Mu riko da Ubangiji subhanahu wata'ala, mu kankan da kai zuwa gare shi. Kada labarai da abubuwan da ke faruwa, kaza ya faru a can, kaza ya faru a can, ya tagaltar da mu ga barin bautan Allah ta'ala. Idan muka dukufa wajen ibada, Ubangiji ta'ala zai ji tausayin mu ya yaye mana wannan bala'i. Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ibada a lokacin tashin hankali da fitintinu kamar hijira ne zuwa gare ni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da Makka ta yi kunci, bala'i ya kai bala'i, sai aka koma Madina. Duk wanda ya dawo garin Madina sai ya zama ya shiga cikin aminci. Duk wanda ya dawo Madina ya fada cikin daular musulunci bai da tashin hankali. To idan bala'i ya sauka al'umma, tunda yanzu ba inda za mu koma, sai mu koma zuwa ga Allah ta'ala, mu kama ibada kamar kai hijira ne ka koma zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda abin da ke faruwa a wayannan kwanakin babu maganin su sai komawa zuwa ga Allah. Mu koma zuwa ga tsaida sallah yanda ya kamata a tsaida ita, da ruku'unta da sujjadanta cikakku. Mu koma zuwa ga qiyamul laili, mu tashi cikin dare muna addu'a, muna roƙon Allah subhanahu wataala, muna ibada, muna yin nafilfili da daddare dogaye, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yi mana wannan bala'i. Mu koma zuwa ga zikirin Allah, ambaton Allah da istighfari, mu koma zuwa ga karatun alqur'ani, mu koma zuwa ga nau'o'i na bautan Allah subhanahu wataala. Idan mun yi haka, Ubangiji ta'ala zai kare mu da sababin wannan, domin wannan din aka rasa. Shi yasa Allah ta'ala ya jarrabe mu da bala'i da masifa, kuma dukkanin mu sai mun gyara. Idan kai kaɗai ka gyara, wani bai gyara ba ma, masifan wani za ta iya shafan ka. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. To amma idan kai ka gyara din, kai kai abun na Allah ta'ala ya wajabta ka yi, idan bala'in ya sauka ko ya shafe ka dai, idan an je lahira kuma za a bambance kwaya da tsakuwa. Ubangiji subhanahu wataala ya kare sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka rike addinin su, suka yi hijira daga garuruwa na shirka suka koma gidan musulunci, shine garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi addini yanda ya kamata. Ubangiji ta'ala ya kare su, ya dora su akan makiyansu. Abu na uku, mu koma zuwa ga addu'a. Mu koma zuwa ga addu'a, mu roƙi Allah subhanahu wataala, wanda shine mai amsa wa dukkan wanda yake cikin hali na kunci da lalura. Idan ya kira shi kuma shine mai yaye dukkan mummunan abu ko wani bala'i ko masifa. Mu rataye bururukan mu gaba ɗaya ga Allah subhanahu wataala. Allah shine mai yi.
mu roƙe shi ya yaye mana dukkan cuta da mugun hali da halin kakani kaye da muke ciki, mu mai da lamari zuwa ga Allah, domin shine wanda yake gusar da dukkan waɗannan fitintinu, shine wanda wato ainihin yake neman a roƙe shi kuma ya amsa masa. Hakika addu'a ibada ce kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Saboda haka zudda jini da ake yi da sace dukiyoyin jama'a da tsadar rayuwa, addu'a ita ce maganin su. Koma zuwa ga Allah shine maganinsa, zikirin Allah, ibada, nisantan sabon Allah, wannan shine maganin wannan abu. Kar mu manta da kawunanmu, muna ta tattauna gazawan wasu. Lalle akwai waɗanda suka gaza, lalle gwamnati tana sakaci, jami'an tsaro suna sakaci, akwai matsaloli, akwai wanda suke ɗaurewa waɗannan abubuwan gindi, amma kai ma akwai matsalanka. Allah bai zai jarrabe ka da wannan abu ba idan baka da matsala. Masu yin wannan abun su ma suna buƙatan wa'azi, su ji tsoron Allah su daina yi, suna buƙatan addu'a Ubangiji ta'ala ya shirye su. Kai kana buƙatan ka gyara halayenka, ka nisanci sabon Allah, ka duƙufa wajen ibada, ka koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, sannan ka dinga addu'a Allah ya yaye wannan bala'in. Waɗanda suke da ikon su ɗauki mataki, Allah ya ba su ikon ɗaukan mataki da nasara. Masu yi Allah ta'ala ya shiryar da su, in ba masu shirya ba ne Allah ta'ala ya mana maganin su. Kai ma kana addu'a Allah ya kare dukkan musulmi, ya kare al'umma, ya ba wa ƙasar nan zaman lafiya. Wannan shine abun da ya kamata a shagala da shi akan komai. Ubangiji subhanahu wataala yana cewa wane ne yake amsa wa wanda yake cikin halin lalura in ba Ubangiji subhanahu wataala ba? Wa yake yaye munanan abubuwa da suke samun al'umma? Wane ne ya sanya ku khalifofi a bayan ƙasa? Ba wasu mutanen ne suka saba Allah Allah ta'ala ya share su ba, sannan sai aka kawo ku kuma ku zauna akan ƙasan don ku bauta Allah ta'ala. To kuma idan ba ku yaka ba Ubangiji ta, idan ba ku bauta Allah ku gyara halayenku ba, Allah ta'ala zai share ku kamar yadda ya share wa'ance ya sake kawo su kalifofinsa daban. Akwai wani abun bauta ne ba Ubangiji subhanahu wataala ma? Shi yayi halitta, shine mai komai, baka da komai sai abun da Allah ta'ala ya tsara maka. Saboda haka ka koma zuwa ga Allah. Ubangiji ta'ala ya ce kaɗan ne waɗanda wato ainihin suke wa'azantuwa, kaɗan ne masu gargaduwa. Galibi mutane ba sa jin wa'azi ko ba sa amfani da wa'azi. Ubangiji ta'ala ya ce fafirru ila Allah, ku koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين وأنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين وانصر عبادك المجاهدين. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والفتن والزلازل والربا والزلازل والفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من كل سوء، اللهم إنا نعوذ بك من كل سوء. اللهم احق دماء المسلمين، اللهم احق دماء المسلمين. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا، اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.